Jama'a sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi jama'a ku gode wa Allah, ku gode wa irin shugabannin da aka baku a yau. Ku tashi tsaye. Abin da yasa nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wata musifa ce take nan tana doso kasashen nan namu. Nijar da Najeriya ko to an bi ta hanyar da za a bi ta hanyar su al'umma da gwamnatin Najeriya domin a samu daman da za a shigo a zo a yaƙe mu ba a samu ba. To shine yanzu aka koma aka gino Boko Haram. A fitinan da ake a yanzu a maganin da ake muku yanzu a Maiduguri, rahotanni suna fitowa cewa an tada barikin soja tsakanin 4 zuwa 5 a cikin Maiduguri, a ƙauyukan Maiduguri. An tashi waɗannan barikin soji kuma 'yan ta'addan sun kwashe makamai a waɗannan wuraren. Hatta ma inda musifan ma ta kai musifa har yankan rago ake masojoji. Jama'a wallahi ku tashi tsaye, al'amarin nan ba na wasa bane. Jama'a ku ci gaba da addu'a da neman ubangiji Allah shi kare mu ga sharrin waɗannan Yahudawa. Mutanen nan sun shirya komai duk ta hanyar da za su bi domin su samu damar shigowa a cikin kasashenmu domin su ɗebe haushin da muka yi musu, wallahi iya nan. Kuma yanzu ku duba rayukan 'yan uwanmu musulmai, 'yan uwanmu ne, makwabtanmu, abokan zamanmu na Najeriya aka fara ɗiban rayukansu, ake kora sojojinsu domin a yi amfani da wannan daman. To ku in an ka samu dama kanku ku kakana za a yi muku, shafe kuma sai a yi, shafe garuruwanmu ma sai a yi. To su da ake so a taka su domin a tsallako a shigo gare mu, ana kashe sojansu, ana kashe al'ummarsu domin a samu damar zuwa gare mu. To ku kuna ganin mu in aka zo gare mu kakana za a yi mana? Kai da kake nan kana kiriken wannan sojan, kana maganganu akan sojojinka, to me kake rike da shi wanda ya hina sojan? To in baka yi kishin kasar ka ba, baka yi kishin sojan ka ba, to wa za ka yi kishi? Idan baka yaba sojojinka ba, baka neman, baka yi addu'a wa fatan alheri wa kasar ka, wa sojan kasar ka ba, ya waye zai kare ka a kasar? Duk ƙasan duniya da kaga ta ginu ta samu incin kanta ta zauna da sunan ƙasa, wallahi tallahi da ƙarfin soja ne da addu'o'in al'umman ƙasar ta kai irin wannan mataki. Jama'a wallahi al'amarin nan kar ku ɗauka kaman wasa muke yi ko maganganu muke muku na wasa, al'amarin nan ya wuce da kake tsammani. Mu general ya fito ya yi magana, 'yan Najeriya suka fito suna zagin sa, har da waɗansu wawaye daga cikin mu 'yan Nijar suke ganin ya matsawa kansa. To abinda ake kallon muku daban, domin wanda ya hau tudu ya hanga yake hange hankalinka, kai da kake ganin sai ka hau tudu yaro ne kai, amma shi din ya riga ya hango abun tun lokacin da kafin kai ka tashi kace za ka hau tudu kai hange a kansa. Me tunaninka zai baka? Me za ka gano? Kai da ba soja ba, kai da baka da rasanya ma, baka da kama dan ta'adda ka bincike shi, baka sa abin da ke faruwa ba, me za ka sani? Kuka fito kuna zagi, kuna faɗin maganganu na rashin a'a. Mun general yana kallon muna me zai iya faruwa idan an ci Najeriya, an ci arewacin Najeriya, za a shigo gare mu. Wannan abin da ake guri kenan. In an tarwatsa su mu za a zo gare mu, to su in tarwatsa su ne za a yi, to mu ya na kuke gani kaka ne za a yi da mu? Ku da kuke jira har yanzu kuke ganin za a zo za a dawo da demokrasi, to me demokradiya za ta yi muku? Yanzu gwamnatin Najeriya ba ta demokrasiya ce ba, ba zabe suka yi suka zabi gwamnatin ba? Tambayan ku nake yi, ba zabe suka yi suka zabi gwamnatin ba? Yanzu me gwamnatin take nan ga musu? Hasali soja ne ake ma yankan rago, soja ne yake guduwa daga barikin soje. To ya ga kai talaka, kai da bakka da komai, kai bawan Allah? Al'umma, to ku tashi da addu'a, ku ci gaba da addu'a. Kuma wallahi sai NSP akwai maganan da zan muku a yanzu, zan kafa hoton dan isu zaune tare da watara, wanda ku kun san duk gudan Afirka gaba ɗayanta babu ƙasar da ake amfani da ita domin tarwatsa Nijar irin duk wata buhunuwa da Nijar ta gino daga Cote d'Ivoire ake shiryo da za a iya tarwatsa ta. Yanzu ɗan isu ya je ya zauna a niyansa da watara suna magana, me suke tattaunawa, me suke shirya muna? Wannan taron an kai shi Cote d'Ivoire ne domin wata manufa. Jama'a wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ku fito ku ga mu sai NSP gaskiya. Wallahi dan isu, wallahi tallahi, wallahi kaf ɗinku gaba ɗayan ku, wallahi in za ku ƙare, wallahi dan isu zai iya sa ƙare da ku gaba ɗaya. Domin mutum ne wanda duniya kowa ya san kowa ne shi, mu ya mulke mu, mun san shi yadda kuke tamakan ku sojoji ne, kun san shi, kun zama da kusa gare shi, haka mu ma mun ka san shi. Domin akan gurinsa, akan manufarsa ba yau bane, tun zamanin Muhammad Usman, tun mulkinsu da Muhammad Usman yake cutar da ƙasar na har yau. Kuma har yanzu da ya sauka mulki kullun cikin neman suna yake yi domin ya za a yi Nijar ta, domin za a yi abin da ya ga dama a cikin Nijar. Wannan manufar da wannan ɗabi'ar da yake akanta, wadda ba zai taɓa iya canzawa ba daga hali da ɗabi'arsa. Kai ƙasar nan da kuke ma bauta cewa da ƙasar Faransa, ku kalli halin da take ciki, ita ba kowa bace a duniya sai Nijar ce wani abu, to me yasa ba za ku taru ku gina Nijar ba?
kai alfahari ƴan ƙasar ka su zo su yi alfahari da cewa kun dawo kun tuba ga Allah kun zo kun gina ƙasar nan, amma sai kana je kana alliance da munafukai makiyan ƙasar nan wanda kowa ya san neman sharri suke ƙasar nan, neman a rusa ƙasar nan shine yake kira a tara sojoji ya shirya komai ya hidda birje domin yaƙan Nijar, kuma kai kaje ka zauna da shi. Wannan cin amanar ƙasa ne, wannan cin amanar Nijar ne. A matsayinka na ɗan Nijar, tsohon shugaban ƙasa na Nijar, ka je wai ka samu kujera wai da watara wai za ku tattauna, ka kawo mu za ka kawo mu Nijar na amfani wanda ƴan Nijar za su kalle ka kana da mutunci a idonsu. To ƴan Nijar ku tashi da addu'a, ku roƙi Ubangiji Allah, ku roƙi Allah Ubangiji ya rusa irin wa'annan azzaluman mutanen munafukan, Allah ya